barke a garin lafiyan jihar Nasarawa biyo bayan nasarar gwamna Abdullahi Sule a kotun koli. Hukumar yaƙi da yiwa tattalin arziki zagon ƙasa EFCC ta zargi wasu jami'anta da karɓar na goro yayin gabatar da bincike. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce za su rushe duk wani gini muddin aka yi shi a masallaci ko makaranta. Da ƙetare kuwa wani kumban sama jannatin Amurka ya yi ɓatan dabo a wani yanki mai nisa na kudancin Pacific. Labarun duniya. To kanin labaran kenan aka saurara na wannan rana. To bayan sanar da nasarar Abdullahi Sule na jihar Nasarawa da kotun kolin ƙasar nan ta yi a wannan rana ta Juma'a. An samu barkewar zanga-zanga a babban birnin jihar wato Lafiya inda masu zanga-zangar suka tare wasu daga cikin manyan hanyoyi da suka hada jihar da kuma makwabtan jihohi. Tun a baya dai kotun sauraron kararrakin zaɓe ta ayyana David Umbugadu jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe zaben jihar. Daga bisani dan ɗaukaka ƙararsa Abdullahi Sule ya samu nasara a kotun koli, sai dai kuma daga bisani Umbugadu ya samu nasara a kotun ɗaukaka ƙara, sai da kuma Umbugadu ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun kolin ƙasar nan wadda ta tabbatar da nasarar Abdullahi Sule a matsayin gwamnan jihar ta Nasarawa. A tattaunawa su da wakilin Abubakar Haruna Ibrahim, wani jihar ta Nasarawa Adamu Muhammad ya bayyana yadda rikicin ya barke da garin na Lafiya ke ciki a halin yanzu. Zanga-zanga yana da alfahari. Suna ɗaga fefa ne suna ce su ba su yadda ba, lallai su yadda ba, bugatu ne spirit da babu su a yanzu haka Lafiya. Suna yawo suna kewaye inda suka san ciwon tarzo zai iya faru. Amma yanzu garin Lafiya dai alhamdulillah sun koshin lafiya. To wani kenan mazaunin jihar Nasarawa Adamu Muhammad a tattauna su da wakilin Abubakar Haruna Ibrahim kan halin da ake ciki bayan barkewar zanga-zanga da ta biyo bayan ayyana gwamnan jihar a matsayin wanda ya lashe zaben. To gwamnan jihar ta Nasarawa Abdullahi Sule da ya magantu tun bayan tabbatar da nasarar tasa da kotun kolin ƙasar nan ta yi bayan shafe kwanaki ana dakon sanin hukuncin ƙarshe kan karar da jam'iyyar APC ta ɗaukaka. Sule ya ce duk irin zanga-zangar da za su yi hakan ba zai sauya komai daga hukuncin da kotun kolin ƙasar nan ta yi ba. Ya ce kamata ya rungumi zaman lafiya domin shine mafita gare su. A wannan juma'a ne dai kotun kolin ta tabbatar da nasarar Abdullahi Sule na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar ta Nasarawa. Tun bayan sanar da hukuncin kotun ne wasu dandazon matasa da suka hada da mata suka fara tara hanya tare da kona tayoyi domin adawa da hukuncin kotun kolin da wasu ke ganin hakan na da alaka da kabilanci. To jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya ce duk wanda ya yi gini a masallaci ko wata makaranta to a shirye gwamnatin su take ta rushe shi. Kwankwaso ya bayyana haka lokacin da yake tattauna da manema labarai inda ya ce gwara a biya diyar ko miliyan 100 ne da gina shaguna a masallacin Idi ko kuma makarantun jihar Kano. Ya ce za su yi kokarin tabbatar da a lokacin mulkin Kwankwasiya ba a yi gini a masallacin Idi ba, kuma ko da wani yayi a nan gaba to tabbas 'yan Kwankwasiya ba za su kyale ba sai su rushe. Mu ba abin da muka dauka daidai, da yawa mutane ba daidai suka dauke shi ba. Mu kuma abin da muka dauka ba daidai ba, waɗansu mutane da sun ɗauke shi daidai. Amma abin da za ka yi awo da shi mu a siyasa, abubuwan da kake yi ci gaba kake haka daidai ya kamata a yi. Idan ba daidai kake ba, an sa haka babban matsala. Yanzu da suke ta yawo Abuja su je gari kaza an rushe kaza an waye masallaci, ba ma sa cewa masallaci gine-ginen su wani ma sai ce har da 'yan Kwankwasiya a ciki. Tana son gaya maka duk ɗan Kwankwasiya ko yau ko gobe ko jibi da ya tafi ya je sai masallaci, filin masallaci ake sallah ko Idi ko masallacin Juma'a ko na sallar hamsa salawati. To mu a gurin wannan ba ɗan Kwankwasiya ba. In ma ɗan Kwankwasiya ne bai ma gane ba me ma Kwankwasiyar. Bai gane ba. Ai wanda ya gane duk abin da aka zo daidai in daidai ne ka ce haka ne. Idan ba daidai bane ka ce ba daidai bane. Kuma a haka muke tafiya. Kuma shi sa tafiyar tamu take a tsaye. Kuma shi sa duka wani mai hankali yake goyon bayan mu, wanda ma baya goyon bayan mu kamar wanda shugabannin da na gaya muku sun zo yau na gan shi da wani zindime man gemu na ce tun da ka faɗa haka na san inda kake yace haka ne, amma yanzu ka da yace na dawo. To haka ake son tsari, ka tsaya ka jajirce ka yi kuma ka sa alheri. Shi ne nake gaya maka, in za a gine sau 1000 a masallacin Idi
ko masallacin juma'a ko makaranta ko irin wannan gurin aikin hajji nan camp na addini, na san tabbatar maka da cewa dan kwankwasiya ko yau ko gobe ko jibi kuma ko ya ka ci zaɓe ko baka ci zaɓe ba, ai wannan shine karfin mu daidai a gyara. wanda kuma yake ganin daidai ne shi ma ya samu gwamnati ya tafi ya je ya sayar ya gina, masu saya su saya, in an zo a rushe. Ni yanzu wannan masallacin idi da ka gina shi ba da jana shi gwamnati ce zai bada biliyan 3 ba, to ko biliyan 100 zai bayar, gara in rushe gurin gabaki ɗaya biya biliyan 100. wannan sai in kwanta hankali na sanda da nake kai, sanda zan faɗa a ji baya lokaci na ba. In ba mun yi gaba to shi kenan kowa ma ya zo abin da zai, amma na san daga nan har illa ma sha Allah akwai ɗan kwankwasi a Kano, kuma an zo za su tsaya akan wannan. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya kuma ce ba su yi wata tattaunawa da jam'iyyun APC ko PDP ba, amma kuma kofarsa a buɗe take a kodayaushe. Shugaban hukumar yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC Ola Olukoyede ya zargi wasu jami'an hukumar waɗanda ke kula da ɓangaren binciken masu laifi da karɓar na goro. Shugaban na EFCC ya zarge su da aikata hakan ne a yayin gudanar da ayyukan da doka ta rataya musu. Olukoyede ya ce dole ne yanzu aikin da ke gabansa ya takaita ga ƙoƙarin kawar da su daga cikin hukumar, ko kuma dai su sauya zuwa mutane na gari sabanin yadda suke a yanzu. Ya kara da cewa bayyanar wannan lamari a tsakanin jami'an hukumar da cewa duniya tana kallon hukumar a matsayin wata kafa mai kokarin dakile wannan barna. Olukoyede ya kuma ce tuni ya umarci sashen kula da harkokin cikin gida na hukumar akan ya ci gaba da sanya ido domin bankaɗo ire-iren waɗannan ɓata gari, tare da tabbatar da ɗaukar mataki mai tsauri ga duk wanda aka samu da aikata badakala. Ya kuma gargaɗi dukkanin masu irin wannan ɗabi'a akan su zama mutane na gari abin koyi, wanda hakan zai sanya su ƙarawa hukumar daraja a idan duniya. Masu shiri kan harkokin yau da kullum sun fara tsokaci kan matakin gwamnatin tarayya na sauya matsugunan hukumar kula da jiragen sama ta ƙasa PAN zuwa jihar Lagos. Wannan na zuwa ne bayan da daraktan yada labarai na hukumar Obigele Ora ya sanar da cewa matsugunan hukumar zai koma jihar Lagos daga birnin tarayya Abuja. To sai dai wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum a nan Kano kamar Bello Basi Fage ya ce ɗaukar wannan mataki ka iya kawo rabuwar kai tsakanin 'yan Najeriya. Dalilai ne raunana idan kana magana cewa akwai teku ko kuma akwai bankuna ko kuma akwai ma'amaloli na kuɗi a jihar Legas, akwai su a jihar Kano, akwai su a jihar Imo. Me yasa ba a kai nan ba a kai jihar Legas? Kasancewar shugaban kasa yana nan, kasancewar ita ce tsohuwar kanajar din Najeriya, wajen ne kafin waɗansu abubuwan su fara a rinka tsayawa nuna su a mizani da daidai da kuma mizanin da zai sa samu haɗin kan ƙasar nan. Da kuma dai kalla halin da ƙasar nan take ciki. Abubuwan wannan masu kama da ƙabilanci na yanki na yare kamata a ce an ki takatsantsan musamman daga bangaren shugaban ƙasa. Kuma da Bello Basi ya kuma zargi gwamnatin tarayya da nuna fifiko ga wani yanki maimakon jagorantar ƙasar baki daya. Abu ne wanda in ba a yi takatsantsan ba zai haifar da mummunan matsala kuma ga gagarumar siyasa ta kabilanci a ƙasar nan. Kowa ya kalli Abuja an yi centralizing ta wato an daidaita ta tsakiyar Najeriya, kowane ɗan Najeriya yana da access wato yana da dama da ita. Kuma wannan sanannen abu ne duk wani muhimmin waje na gwamnati ana barin shi a babban birni ne don ya zama na an samu tare mu'amala tsakanin gwamnati domin nan ne cibiyar gwamnati. To idan ka tsaya ka auna da hankali ya saba da jini a ce babban wurin gudanar da aikin gwamnati an ɗauke shi daga birnin tarayya an kai shi wani waje. Ta wannan batu da na sauya hukumar kula da sufurin jiragen sama ta ƙasa mazauni na ci gaba da janyo cece-kuce musamman a kafafen sada zumunta. Ƙungiyar tabbatar da adalci da daidaito ta ƙasar nan Sislak tare da takwararta ta Burtaniya sun yaba da ƙwace dala miliyan 8 da wasu 'yan ƙasar nan suka karkatar zuwa wani asusu a ƙasar Burtaniya, wanda aka gano cewa kuɗin na daga cikin waɗanda aka ware domin samar da kayan aiki ga sojojin ƙasar nan domin yaƙi da Boko Haram. A makon da ya gabata ne wata kotu a birnin New Jersey wato ta bayyana cewa wannan kuɗi na haramun ne da wasu 'yan ƙasar nan suka wawure tun a shekarar 2014 kuma za a dawowa da Najeriya kuɗin. Tawon arewacin tarayyar Najeriya ACF
na canza wani taro da nufin nazarin sabon matakin da ke tasiri ga rayuwa da makoma al'ummar yankin a cikin salo na neman sauki ne da yi. Abuja ta fara shirin kwashe ma'aikatu da hukumomi na gwamnati da ke da tasiri a cikin tattalin arzikin kasar zuwa birnin Eko. Shirin kuma da ke neman tashin kura bangaren dattawan da ke shirin kaiwa zuwa matsayi kowane lokaci a halin yanzu. Murtala Aliyu dai na zaman sakatare na kungiyar dattawan ACF mai kare muradin arewacin kasar. Wannan abubuwa da suke faruwa abubuwa ne da suka damu mutanen arewa kuma muna samun koke-koke kuma yanzu haka muna zane muna tattaunawa don mu ɗauki matakin da ya kamata a ilmance a tsarance ba wai kawai a biyar ma sha kiɗa kuma ba wai daga wayan nan guda biyu ba ma tun daga na farko da aka fara lokacin shugabancin Olusegun Obasanjo muna dubawa mu ga abubuwan da aka yi ya dan firgitar da jama'a kuma ya nuna alamar cewa lallai na dan taku-taku da wajen mai da gudanar da kasar nan a nan Abuja kuma insha Allah nan cikin kwana kaɗan za a ji mu ko za mu fito da karfar magana. Akalla bangalori guda biyar da ke da tasiri a cikin bankin CBN din ne dai aka tsara su koma ikon a wani abin da ke iya shafar da dama na ma'aikatan da ke yi wa bankin aiki. Majiyoyi a cikin CBN din dai sun ce an samu karuwa ta matan auren da ke tunanin ajiye aiki da nufin kauce zuwa ikon da ke iya kai su ga rabuwa da iyali. Barista Amina Umar dai na zaman jami'a kungiyar lauyoyin mata ta duniya FIDA. Tabbas mutane da yawa wanda suna ganin aikinsu yana babban birnin tarayya Abuja a wannan bangarori guda biyu na FAN da na babban banki sun zauna a gurin sun gina gidajensu suna da iyali matan aure suna tare da mazajensu ana ganin cewa ana kusa da gida to amma idan aka ce an mayar da shi jihar Lagos kaga banda cunkoso da wahalar aiki da kuma tauye musu haƙƙunansu na iyalin yadda ya kamata ba za su samu walwala ba babu hikima babu wani dalili kuma musamman a ɓangaren matan aure kwai babbar tawaya ko na ƙasa a gare su. Kuma wani tasiri shirin na koma Eko ke iya ga rayuwa da makoma a cikin tarayyar Najeriya. An sha kallon yunkuri na mai da hukumomin zuwa Eko a ɓangare na shugabannin ƙasar da cibiyar suke a cikin yankin na kudu maso yamma. Shugaba Obasanjo ne dai alga misali ya dauke ofisoshi na hukumomin tashoshi na jirage na ruwa da ma ruwayen tarayyar Najeriya daga birnin na Abuja zuwa Ikon kafin sabon na yunkuri a bangaren sabon gwamnatin tarayyar Najeriya. Faruk dai na shirin cikin batun na siyasa. Ai Obasanjo ce shi dole a mayar masa da Port Authority Lagos bai ce a maida ta Port Harcourt ba inda akwai port bai ce a maida ta Warri inda akwai port ba haka aka maida Maritime Authority Lagos. An soma dama an yi shuru an kyale ganin dama suka yi suka ga kuma yanzu za su tattara duk wata ma'aikata da take da amfani a ƙasa su mai da ita Lagos idan har aka ɗau ma'aikata aka mayar da ita to ai ya to ruyinta ya koma ƙarƙashin wannan jiha saboda duk wasu dokokin wannan jiha za ta hau kan ma'aikatanta a nan za su kashe kuɗinsu a nan za su ba da kwangilolin da suka fi yawa yan wannan wurin su za su fi samun damar shiga tsarin aikin wannan ma'aikata. Abin jira a gani dai na zaman tasiri na shirin dangantaka na gwamnatin ƙasar da ke bisa mulki da al'umma arewacin tarayyar Najeriya da ke tunanin ɗora masu tsaya bisa mulki na ƙasa. A cikin shirin za ku cewa yunkurin gwamnatin tarayyar Najeriya na mayar da wasu manyan cibiyoyinta daga birnin tarayya Abuja zuwa Lagos na ci gaba da yamutsa hazo a ƙasar. Shin ko mai doka ta ce a kai? A siyasance dai za mu iya cewa ba abin mamaki ba ne amma a dokance babban bankin Najeriya dokar da ta kafa ta ce wannan banki zai kasance ne a babban birnin tarayya na Najeriya Abuja da kun har ka ɗauke wasu manya-manyan sassan wannan banki ta kai su Lagos to lalle ya saba doka. Ta wannan ne mahaji mu na wannan yammaci. A jamhuriyar Nijar kuwa al'ummar ƙasar ne suka fara nuna shakku kan sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasar Koldeb sakamakon zargin tafiyar hawainiya a wajen gudanar da ayyukanta. Matakin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke ɗauka na ci gaba da yin gaban kansa a yakin da yake a zirin Gaza na ci gaba da janyo takun saƙa tsakanin da shugaban Amurka Joe Biden. To amma bari mu fara da labaran duniya kafin mu dawo cikin bayan rahoton nan. Labarun duniya. Ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce sama da mutane 24,000 suka mutu a hare-haren da Isra'ila ke kaiwa a Gaza. Tsohon shugaban kasar Saliyo Ernesto B. Corona wanda ake tuhumarsa da hannu a yunkurin juyin mulkin da ya ci tura a Saliyo ya bar ƙasarsa domin isa Najeriya. Hukumar leƙen asirin ƙasar Chadi ta ce ta kama wasu mutane sama da guda 80 a yunkurinta na daƙile 'yan tayar da ƙayar baya. An tsinke layin tarho da intanet a yankin zirin Gaza a yau tsawon mako guda.
a cewar NetBlocks, wata ƙungiya da ke saka ido kan hanyoyin sadarwa na duniya, wacce ta ce tsinkewar intanet ɗin ita ce mafi tsayi da aka samu tun da aka soma yakin a Gaza a cikin watan Oktoban da ya gabata. Ofishin kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ya ce rashin intanet ɗin na hana mazauna Gaza samun muhimman bayanai ko kuma kiran agaji na farko. A halin da ake ciki, ma'aikatar lafiya ta Hamas ta ce sama da mutane 24,000, mafi yawanci mata da ƙananan yara, suka mutu, yayin da sama da 60,000 suka jikkata kawo yanzu tun lokacin da aka fara yakin. Hukumar leƙen asirin ƙasar Chadi ta ce ta kama wasu mutane sama da guda 80 a yunƙurinta na daƙile 'yan tayar da ƙyar baya. Hukumar leƙen asirin ta DJRM ta ce wasu gungun mutane na ƙungiyar M3M sun shirya kifar da gwamnatin Muhammad Debe ta hanyar yin waibuwa tare da haɗin bakin wasu matsafa da malamai da 'yan siddabaru. Bokayen sun buƙaci mutanen da su yi tsafi tare da yin yanka na dabbobi na bil'adama kafin samun mulkin. 'Yan sandan bincike sun ce sun gano kan wani mutumin da aka yanke aka saka cikin jaka a gidan shugaban kungiyar ta M3. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon shugaban ƙasar Saliyo Ernest Bai Koroma, wanda ake tuhumarsa da hannu a yunkurin juyin mulkin da ya ci tura a Saliyo a cikin watan Nuwamban da ya gabata, ya bar ƙasarsa domin isa Najeriya, in ji wata majiya daga 'yan uwansa. Koroma mai shekaru 70 ya sami izini daga kotu domin ya tafi Najeriya na tsawon watanni 3 don jinya saboda rashin lafiyar da yake fama da ita. A cewar Sharif Mahmud Ismail, mashawarcin tsohon shugaban kasar, wanda ya mulki daga shekara ta 2007 zuwa 2018, ya ce ya hau jirgin sojin Najeriya ba tare da bayyana inda jirgin zai sauka ba. A cikin watan Nuwamba da ya gabata, wasu gungun sojojin haɗe da fararen hula suka yi yunkurin kifar da gwamnatin Julius Maada Bio, wanda a ciki mutane 21 suka mutu yayin da aka cafke wasu guda 80. An tuhumi Bai Koroma a farkon watan Janairu da laifin cin amanar ƙasa, wanda tun daga farkon watan Disamba ake masa ɗaurin talala a gidansa. Gwamnatin Somaliya ta yi watsi da duk wata tattaunawa tsakaninta da Habasha har sai gwamnatin ta soke yarjejeniyar da ta ƙulla kwanan nan da yankin Somaliland na 'yan aware, wanda Mogadishu ta ɗauka a matsayin yankin da ya saba ma ƙa'ida dangane da ayyana kansa da ya a matsayin 'yanci cikakke mai gashin kansa. Ana yin takun saƙa tsakanin makwatan biyu a yankin na ƙahon Afirka tun bayan da aka cimma matsaya tsakanin Addis Ababa da Somaliland ta hanyar taɓa hannu kan wata yarjejeniya a ranar 1 ga wannan wata na Janairu, wadda ta tanadi ba da hayar kilomita 20 na gabar tekun Somaliland tsawon shekaru 50 ga ƙasar Habasha. A ƙarshen wani taro na musamman da aka yi a jiya Alhamis na ƙungiyar IGAD ta ƙasashen yankin gabashin Afirka karo na 42 a Uganda, an buƙaci ƙasashen biyu da su tattauna domin samar da zaman lafiya tsakaninsu. Daman dai akwai daɗaɗɗiyar gaba tsakanin ƙasashen na Somaliya da Habasha, waɗanda suka gwabza yaƙi har sau biyu a shekara ta 1963 da kuma 1977. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW. A gida Abdulrahman Hassan da labaran duniya. DW harkokin yau.
To nan gaba a cikin harkokin na yau muna tafa da darasin rayuwa da lafiya jari har ma da labarin wasanni don jin yadda take wakana a gasar cin kofin nahiyar Afirka.